Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da haɗuwa da ku a wannan bidiyo. So insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku gyara wannan matsalar da Telegram suke yi. So a wannan karan zan ci Telegram sun fito da wani tsari suna ta bawa mutane wahala gashi idan kuma suka yi maka wannan abun kwata-kwata ba za su buɗe maka ba. To amma idan ka san hanyar da za ka bi a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da za ka bi domin ka gyara wannan matsalar misali. So Telegram suna wani abu ne nan za su rufe maka channel in suka rufe kwata-kwata su ɓatar maka da ita kaɗan kuskure ƙalilan. Sannan kuma ba za su dawo ma da ita ba dukkanin wani sako da za ka yi da duk wani abu da za ka yi ba za su dawo ma ba. Misali bara ne muku na san da yawa ma kun san abin da suke nunawa. Misali bara na rubuta misali Usman, ko da iya haka ma Usman bara ku gani na gwada rubuta again na ƙara rubuta Usman ɗin bara ku gani. Kun gani sai ya su tura ma da su rubuto ma wannan abin iya abinka ba za su baka ka buɗe channel akan Telegram ba saboda sun nuna ma sun rufe maka taka kuma ba su baka ba. To abin da za ka yi shine za ka shiga cikin Telegram account ɗin naka sai ka danna nan gurin za ka ga guri da aka rubuta add account za ku ga na ƙara buɗe wani account ɗin. Idan suka nuna ma nan gurin za ka je ka samu wata number ko da ba taka bace ko ta wani abokin ka ce wanda bai taɓa buɗewa ba ko kuma wani a gidanku haka wanda ka san ma ba zai iya buɗe Telegram ɗin ba ko ba shi da uzuri da shi sai kai creating ɗin wani account ɗin. Za ka sa number komai da komai za ka buɗe. Bayan nan sai ka zo ka ƙirƙiri wata Usman fasahar ko kuma wata channel ɗin taka kenan. Da na buɗe Usman fasaha ina da joiners ma wajen mutum 70 sai suka zo kuma suka rufe ta suka hana ni na aiki da ita. To yanzu abin da na yi shine da nayi wannan hanyar za ka zo ka ƙara ƙirƙirar wata channel ta wannan number da ka karɓa ka buɗe. Bayan nan sannan sai ka zo gurin nan kamar yadda kuke gani za ka yi adding ɗin admin. In ka danna za ka yi searching ɗin wancan account ɗin naka wanda suka hana ka buɗe channel wannan kuma suka rufe maka taka. Sai ka rubuta sunanka ainihin normal sunanka wanda da shi ka buɗe wancan account ɗin kamar yadda kuke gani za ku gani ga wannan Usman UK saboda shi ne akan wancan account ɗin. Wannan gun da kuka ga yayi jan nan za ka danna domin kai adding na wannan admin ɗin wancan account ɗin naka kenan. Domin ka sami dama admin a wannan channel ɗin mai sunan naka da ka sake buɗewa sai ka danna wannan gurin kamar yadda kuke gani. Za ka danna nan gun za ka saka misali za ka saka password wadda za ka dole ne sai ka saka password a nan gurin. To idan ka saka za su kai ka gaba. Okay bayan kai haka ka danna wannan abin okay ko da ka danna to normal za ku ga kamar yadda kuke gani gashi nan da na saka sun bani dama na saka wannan akai kenan. Za ku ga na sa shi ya zama admin yanzu haka. To abu na gaba da za ka yi bayan ka danna can gurin ɗin ka saka shi ya zama admin kai kuma mai wannan account ɗin naka kenan sai ka zo ka fita daga cikin ita wannan channel taka da ka ƙirƙira. Za ka fita gabaki ɗaya ka bar wancan shi wannan account ɗin naka wanda ka sake sakowa yanzu shi ma ya zama admin sannan kai kuma ka fita daga cikin channel saboda ka ga misali kamar irin number ma idan a ratta kai. Shikenan account ɗin naka zai dawo ya ci gaba da aiki channel ɗin taka da dawo tana aiki normal. Telegram in dai ba haka kai ba wannan channel account dai a wannan account ɗin naka ba za su ƙara barin ka buɗe wata channel ba. To in dai kana buƙatar channel ɗinka misali ka sake buɗe wata da wannan account ɗin to layi kawai za ka karɓa ka yi kamar yadda na yi. So haka za ka yi kawai shikenan ka wuce gurin. Okay mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.